Assalamu alaikum jama'a masu bi, ni ne mai suna Juicy J aka malamin kalangu. Na dade ina waka a cikin bishara tun lokacin 2003 ali 2003. To Christmas day rana ne ta yabo da kuma godiya da kuma fahimta cewa yau rana ne da aka haifi Isa Almasihu wanda ya zo domin cetonmu. So rana ne kawai na tunawa da aihuwan Yesu Almasihu, shi ne manufan Christmas da na sani kenan. To Christmas day ya kamata lokaci yadda za a celebrating Christmas a je ecclesia ayi wakokin yabo wa shi Isa Almasihu saboda ceton da ya ba mu, ko ba haka ba? Ba lokaci bane da za mu yi shagali na duniya da cikin jiki, lokaci ne da za mu yi shagali a cikin ruhu, mu tara jama'a mu rarraba kyautanai da kuma yabo ga sunansa. To wannan Christmas ina begin in yi shi kamar yadda ban taba yi ba, ko ba haka ba? Tunda yau na gane manufan Christmas ba kamar yadda nake yi da lokacin da nake yaro ba. So a wannan lokaci ina bege in ga nayi Christmas yanda ya kamata, in raba kyautanai, in isa ecclesia mu jona hannu da mutane masu yabon Ubangiji, mu yi yabo a cikin sunan Yesu. Ta ce dukan fari godiya ga madaukakin sarki da karfin murya da Allah ya bani. Daidai ne da a can baya ai mun gaida Jehova, lallai na tuna mun yi celebration da mariga ai fidel ba, da molo da garaya, sarki na tuna what a sweet combination. Aha, yanzu mun danno da ya musu mun dawo da kalangu. Daga bauta yake ya Allah, dalilin murna ta malan zo ka da mun ganga, na mini ya bi soyayya bi Isa shi mai ba da rai kyauta, laratin zahidu kai mun wanna sing hallelujah, ina so rai da wa Isa shi mai ba da rai kyauta. Hey. If not for you, ni kayo da na badu. I got
to to da ciyeciyen abinci duka ana ci wannan ba wai domin shine manufan Christmas ba ko ba haka ba amma muna cin abinci ne saboda mu yi shagali a cikin ruhu da kuma cikin ruhaniya jama'a masu kallo da sauraro ina muku barka da Christmas ai Christmas lafiya kar a manta Christmas ba rana bace na yin shagalin jiki rana ce wanda zamu yabo Ubangiji mu yi abubuwa ta ruhaniya mu rarraba kyautane nagode